kaga waɗannan na fim da za a same ni a ce ni ne rafali ni ne kwat bari zan a basu su da ku a buɗa su awa 3 ko wani sana da kuwa a rasa wani zai raba su saboda yadda su alikanan bello suke su hagon sani kurna irin su ibola irin su mada irin su a basu su da kukar wannan ya ga tsakanin su. To alhamdulillah an yi walƙiya Allah ya nuna ku da irin ku ne tsinannu marasa san a zauna lafiya masu ruruta abu masu fakewa da guzuma a harbi karsana to ubangiji Allah ya hirya su Adam ya zango da Alinu da Allah ya hirya su sun hiriyu ban ji daɗi ba. Haka mutane. Na yi posting a Instagram ya fi 300. Na yi posting a Facebook ya fi 1000. Na yi Facebook a Twitter ya fi 300. Yanzu tun da Allah ya hirya su. Yanzu kuma ya kai posting akan ubanka zai saki uwarka. Uwarka? Yanzu ayan gaya ma ne tunda ku yan tada zaune ɗaya ne ku gaba ɗaya bakwa ne ma alkhairi a rayuwar ku heri a hetsi nan ne kai uwata tunda nazo duniya ban taɓa gani sun saba da ubana ba a hetsi nan ne kai so kake ka ga bayana hege dan iska kuma kuna so ku ga tayin hankali ba ku a rayuwar ku kuma kaga fa nayi kuskure wallahi ka sani ne ban zama mai sulhu ba zan zama mai araba ba to dan wannan jafa'in da ka ja min ko uban waye kai dan dai kawai dai kai abokina ne wallahi dan dai kai abokina ne hege dan iska ka tuce ni wallahi ku gaba ɗaya rayuwar mutane ba ku da wani buri a rayuwar ku Allah ya kaheri a rayuwa to ita rayuwa an kai masoyin mutum ne tsakani da Allah daga lokacin da kaga mai gidanka ya ransa ya haɓaka ya faɗi ba daidai ba kar ka yadda ka biye mar ka yi rubutu ka biye mar in yaya za ka yi ka samu siga da za ka kwantar da hankali amma daga lokacin da ya yi bambami ka biye masa kai babbamin nan to billahi da la ilaha illa huwa ba kaunar tsakani da Allah bace na gane gaskiya wallahi ka gane wallahi na gane gaskiya ai kana ji na da Allah in an kaga Alinuhu ko Ali Zango ka gaya masa ka ce wallahi kuskure ne wannan kosin din da na ringa yi na ringa hada fitina wallahi na dawo na gane cewa fadan sa Allah ne kawai zai higa tsakani kuma ya higa kuma abu ya kare wallahi da na koma gida na kunna radio sai na ji magana da ka gaya min haka ce lalle wannan fada sun shirya Allah ga da mu zango ce wallahi ba gaba nake da shi ba a ga Alinuhu ka ce ba gaba nake da shi ba na yi kuskure na ringa fasting da Allah ga masa mun gode alhamdulillah an zo sahu na guda shi ma ya gane gaskiya kuma in Allah da in Allah ya so ya yarda in Allah ya yarda yanzu Kannywood za ta dawo yanda ba a tunani ka san da ma wata rayuwar abin da yasa take yayan tsinannu ne suka yi ko suke so su bata ta kuma Allah da ba za ku duk wanda yake so ya hargitsa mu ko ya hargitsa manyan mu in Allah da ya je gida wasu da ubansa sun hargitse in Allah da ku ba za mu hargitsa ba kuma in Allah da dar Allah da rabbil alamina in Allah ya so ya yarda so nake ma yau sai ga so nake ayi zama ma tukuna ga falal dorayi ga tijani assassin ga tahir ai tahir ga Abdulrahman mai kwashewa ai wannan ga Adam mai zango a dawo ai wani dinkewa ai rukuni go ya kace munafikai kuma ya ku mutu in Allah da kuma Alinuhu da Adam mai zango kuna nan tubu da taya wasu yan tsirare ne masu neman abinci wai kaga wai yanzu Instagram ta zama wajen munafurci ta zama wajen da za a ci ma mutunci ta zama wajen da za a ma habanci to wai ku kai to Instagram ta zama wajen yaban manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam ba dan tsirku ba ƴaƴan baki ku muna nan mun tsaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma mun rike iyayen mu dan wani herin mutum billahi zai ga kuma ka bana nan yanzu kaunar Adam ya zango da Alinuhu arena yanzu na fara in Allah da kuma in Allah da Allah ni wadan Allah nake nema amma komai akwai sila ka rike Allah da manzansa kuma komai akwai sila mu iyayen gidanmu yanda Allah ya daga su kuma Allah ya daga mu ba mu tsaya muna nan abin nan ba ka shiga rigima ka gama kumbiya ka kuma a barka da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una to mu da ba za ku bar mu ba da inna lillahi wa kuma billahi la ilaha illa huwa mun san ku wanda ba ku san halarci ba
ba ku san halarci ba an muku halarci kun manta shi yasa rayuwa ɗin yadda mutum yake in mutum ya taɓa ma alkhairi don Allah da annabi kar ka fita kana gaya mana magana ka tuno me ma ni alkhairin nan sai wannan herin ya goge wannan alkhairin ya goge herin sai a zauna lafiya shi ne rayuwa amma ba ka fita kana ta bambami ba haka naga abokina ya fito iyaye na fuskanci abokina baka da hankali har yanzu ba a taɓa koya ma hankali ba bara ma an fito ma a mutum abokina a network ba a taɓa koya ma hankali ba kawa alinuhu ka haye kawa adam mai zango ka ƙarawa alinuhu da adam mai zango ko billahi la ilaha illa abin da masana'antar ne ya kamata a ringa yi in dan kallo ne tan yayi a gefe wannan an san dan kallo da rudi amma in dai ka san mutum ya san ya kawo reni to ba arena mara hankali saboda ai ba kai waka mu karfi waka mu kabri waka mu an mun fi kadiya kawai ka dinga irin wannan alato ba kyau duk wanda ya mahalarci ko ya ka dinga tuna alinu ba sa'an ka bane adam mai zango ba sa'an ka bane a wannan masana'anta a zauna lafiya a nemi abinci amma ka dinga kai wani reni hege ne kai nan aka barka da awai man qur'ani ya kahe ka nan aka barka da manir zango ya kahe ka amma mu duk ba haka muke ba da a zauna lafiya dan Allah a daina haka Allah ya tuwa kada a zauna lafiya da kowa hege dinan ne hege mai baki ka awon igi ka ci kwaka abokina ne ka amma ka ci kwaka ni ne mai son ku